dan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi fadan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu yau ana waikan dan giwa ya kome sai mu amsa yau ana waikan dan giwa ya kome sai mu amsa fadan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi muna bata da Allah domin lawali da risala domin amare da sallah ka gadi gidan mu Allah da irin fatan mu kenan ba ka gadi gidan mu Allah da irin fatan mu kenan ba dan zargi kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan zargin yan zargin kasan murado hakiman kasan murado fatawan kasan murado da malokan kasan murado fata muka yi ga Allah ka gadi gidan mu Allah da irin fatan mu kenan ba ka gadi gidan mu Allah da irin fatan mu kenan ga zaki nan zama na gafili da diya na uku manya kuma kowanne yayi karfi da komi a gaba ne ba mai zuwa ya kwato sai dai a yi yan dabaru ba mai zuwa ya kwato sai dai a yi yan dabaru wasu ɗaya sarki da kyauta wasu ɗaya sarki da rowa wani suna fama da kyauta wasu ɗaya sarki da kwato wani suna fama da rawa wani suna fama da kyauta wani suna fama da doki wani suna fama da jirgi wani suna fama da hairi wani suna fama da ba madan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan sarkin kowa shi na shi hanya kowa shi bi ta shi hanya kowa shi na shi gado ko na kama nawa kowa ya bi ta shi hanya kowa shi na shi gado ne kauna kama nawa madan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan sarkin wani albere da an kai da kowa ya ji daɗi amma da an ka shaka kowa ya ba shi tsoro an ka shaka kowa ya ba shi tsoro an doko dan mataci an ba shi rikon mutane an ba shi gida ginan ne an sai mashi babban doki an yi mashi matan amure gare ya saka alberi ya saka mugunta saka alberi sai ya saka mugunta amin babu lahi kowa ya san dan kunama ga uwa suka koya halibi sannan kowa ya halaba ga uwa ya da koya halibi sannan kowa ya halaba wadan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan sarkin musulmi kwayar sarki yamman faro ruwa mai wanke dorati kwayar sarki yamman faro ruwa mai wanke dorati kwayar sarki yamman faro ruwa mai wanke dorati ana tsoron kabili ne ana tsoron ka daji domin karfin ka zaki doka kowa ka tsoro ana tsoron ka beni ana tsoron ka daji domin karfin ka zaki doka kowa ka tsoro domin karfin ka zaki doka kowa ka tsoro wadan sarki mutum da aka yi tsaye na rabe dan Muhammadu je kan sarkin sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan sarkin yan kaga buwa da na kan bashi na ta sayar da hanci wannan sarki ka ba shi bace a sarkin barayi ba da sarki ka ba shi bace a sarkin barayi yan kaga buwa da na kan bashi na ta sayar da hanci ba do sarki ka ba shi bace a sarkin barayi ba do sarki ka ba shi bace a sarkin barayi wannan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan sarkin musulmi yau ana wankan dan giwa ya kwame sai mu amsa yau ana wankan dan giwa ya kwame sai mu amsa fadan sarki kamata mutum da aka yi ga yanzu balarabe dan Muhammadu je kan sarkin musulmi da wannan guda masu cewa ka habamu kowa ga na ji suna
akwai ɗan kaci kara akwai hauka da buri fadan sarki kamata batun da aka yi kayan balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi fadan sarki kamata batun da aka yi kayan balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi gana wai kan dan giwa ya kome sai ya kula ta ga nama ido sun rena fata ba sai nama ta kai ba sai ta gane banza ta kwasa nama ta kai ba sai ta gane banza ta kwasa fadan sarki kamata batun da aka yi ka yanzu balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi na sarki yamman faro arewa mai wanke dotti baba na sarki yamma salihu arewa mai wanke dotti fadan sarki kamata batun da aka yi ka yanzu balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi balarabe dan wani kam ya gyara rainai wani kam ya bata rainai mutane iri iri na wani ko ya gyara rainai wani ko ya bata rainai wani na fama da rowa wani na fama da kyauta wani na fama da rowa wani na fama da kyauta fadan sarki kamata batun da aka yi ga yanzu balarabe dan muhammadu je kan sarkin musulmi gana wai kan dan giwa ya kwame sai mu amsa gana wai kan dan giwa ya kwame sai mu amsa fadan sarki kamata batun da aka yi ga yanzu balarabe dan muhammadu je kan sarkin